kana so Allah ubangiji ya dinga amsa maka addu'arka, ka dinga cewa ya zal jalali wal ikram, ya zal jalali wal ikram, ya ma'abocin girma da karamci da ni'ima, wanda Allah ubangiji daga cikin dama alamomi na amsa addu'a, Allah ubangiji yana so kai masa fadanci, Allah yana so ka ziga shi, Allah ubangiji yana so kai masa kirari, wanda duk wannan yana daga cikin abin da ya zaga da kayi addu'a yanzu sai ga kamar yankan wuka, Allah ubangiji ya amsa ma, saboda ka kaskantar da kanka, ka nuna cewa ba mai yi sai shi. Yana daga cikin abin da mutane zaka ji suna ta yin addu'a sun kasa ganin cewa addu'a su bata ci, to suna kaucewa matakai na amsa addu'a. Addu'a ta da matakai da ake amsa ta, samun wurare, samun lokutai, samun yanayai, da kuma kai kanka mai addu'ar kai kanka. Daga ciki ana so in za ka yi addu'a ka dinga yin ta kana da alwala. Yin alwala yana daga cikin abin da yasa ake amsa addu'a. Ka dinga ɗaga hannunka kana roƙon Allah. Ɗaga hannu yana daga cikin alamomi da suke sa Allah Ubangiji yake amsa addu'a. Ka buɗe ta da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka rufe ta da shi. Wannan shi ma daga cikin matakai na amsa addu'a. Sannan ka guji dukkan wani abu na haram, kai kokari wajen cin halak, sana'arka, aikinka, harkokin da kake yi kokari ka dinga cin halak. Sannan ka dinga kiran Allah da asma'ullahi husna da kuma irin waɗannan sunaye. In Allah yana so ka dinga kiransa da sunayen da yake so. Manzo sallallahu alaihi wasallam hadisai da dama sun zo sun gaya mana irin waɗannan sunaye, to kai sai ka hada su ka gwama su. Shi sa malam in ka lizumci ya hayyu ya kaimu duk abin da ka roki Allah wallahi Allah sai ya baka. Ya ɗaya daga cikin suna wanda yake malam kaifiya, ko ka dinga ya hayyu ya kaimu bi rahmatika astagisu. Duk lokacin da lamura suka tufke ma, ka razana, ka shiga wani yanayi, al'amura suka tufke, yi qiyamul layli ko ma qiyamul layli. Ka san yawancin mutane ba sa qiyamul layli sai bukata ta taso. Su kuma sai hikima sun ce walaysa akul hajati man bata na'iman walakin akuha man yabitu ala wajali. Ba ma abocin bukata bane, ba mai samun abin duniya bane, ba mai samun daukaka bane, ba mai samun ci gaban rayuwar duniya bane, ba mai samun yau a ji shi a duniya bane, man bata na'iman wanda ya kwana yana bacci. In dai kana da wata bukata malam sai ka daina bacci wallahi, sai ka daina bacci. Yace walakin akuha man yabitu ala wajali, ma abocin bukata shine wanda yake kwana yana roƙon Allah, yana ijtihadi, yana ya hayyu ya qayyum. Ma'ana lokacin dare lokaci ne na amsa addu'a. To in ka kira ya hayyu ya qayyum sai ga Allah ya amsa ma. To wannan yana daga cikin ka dinga addu'a da asma'u la, wanda aka ce musu al'azam, sunayen Allah ne masu girma, kamar wannan da yazo ya zalzala wal ikram din nan, kamar yadda nana Aisha ta ce ya hannanu ya mannanu ya badi as-samawati wal ardi ya zalzala wal ikram. Yace kin yi adda da ismullahi al-azam ya nana Aisha. To sai ka hada, an bukatar ta so ma duk sai ka hada su, ka gwama, ka roki Allah, ka mai da hankalinka ka yaqini wallahi ko me kake nema Allah sai ya baka. Sannan ka dinga samun lokutai kamar tsakar dare, kamar lokacin da ake ruwan sama, kamar lokacin da zakara yayi cara. Duk wannan hadisai sun nuna lokaci ne na amsa addu'a. Lokacin da kake sajada, lokacin da azumi a bakinka, lokacin da ake jihadi fi sabilillah, lokacin da iyaye suka yi wa ɗansa addu'a. Duk wani lokaci ne na, to yana daga cikin abin da yasa yake amsa. In ka san wannan, to za ga cewa ka huta da dukkan wani ɓacin rai, ka huta da dukkan wani ainihin yaudara da wani zai ma, ko ta cuta da zai ma ya ce zai ma addu'a kuma nan ba addu'a zai ma ba. Don haka Allah Ubangiji ya baka yanda za ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala.